Kauna ke naki Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne Allah mai gyarawa jalla mai hikima ko ya ho allazi haka ne Allah mai gyarawa jalla mai hikima ko ya ho allazi tun da wuri ya yi wuri na ga dare nisa na ja roba alkawali roba yawa kan ki katse mai da lokaci alkawali roba Allah ka ki katse da yadda kin mutu lokaci da yayi Allah kawo kauna Rabbana ka bani masoyina ikon Allah ko masoyawa ta mai kyawo santa maguda amin da zato baya aiki ka sani zato baya aiki ga gaskiya tsaye Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne Allah ka ba sun zama da shi ko ka yi kira ba za ka gani ba ko ka yi kiransa baya garuwa da yadda kai hikima ba za ya ganta ba shanan mu na soyayya ne wanda baya so ba za mu ba shi ba na gana masoyi na gana masoyi daɗin zama gare da haka ba na son mai fushi da shi in an rabu sai a kama zazzabi a ba da tablet da yan ruwa a sha a yi allura sahidu a zo a yi allura ba ta magani allura za ta maganin ciye so dan malam abu malam Zato baya aiki, ka sani zato baya aiki ga gaskiya tsaye. Allah mai gyarawa, jalla mai hikima ko ya ho allazi. Allah mai gyara, gobe kwatar kwashi zan koma, gobe kwatar kwashi zan koma. Na tuna da mani DPM, mani DPM, mani DPM. Dan ke ku a gaishe ka, dan ke ku a gaishe ka. Mijin Hajiya Rabi, salo mijin Hajiya Binta, mijin Hajiya Zainab. Abang Halimatu da tijori ni a gangari. Ini abin da kake masa.